wani annabin ake magana? Na farko kuma na ƙarshe, takamar 'yan fari kuma takamar 'yan ƙarshen, gadarar mai hankali, gadarar wanda ma ba shi da hankalin, na Allah kuma na bayin Allah, mai karɓowa a gurin Allah ya kawo wa bayin Allah, wasiɗa mai ƙarfi tsakanin Allah da bayi, ya karɓa a gurin bayi ya miƙa wa Allah, ya karɓo na Allah ya kawo wa bayi, shi kaɗai mai tsarki, ba a karɓa sai a hannunsa. Allah tsarkakakke ne, a gurin wa yake karɓa? Mai tsarki. Wane ne? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa, Allah tsarki ne, baya karɓa sai ga waje mai tsarki. Duk duniya in ga annabi ina tsarki, in ga annabi ina girma, in ga annabi ina isa, in ga annabi ina matsayi, in ga annabi ina takama, in ga annabi ina matsayi, in ga annabi ina mulki, in ga annabi ina kyau. Wai rufe bakinka, la ilaha illallah, ga annabi ai ba a magana. Malam Sharukan MC na manzon Allah, sa'alta azimi, ka yi tambaya mai girma, magana akan manzon Allah, wai ya annabi yake a gurin Allah? Kun ji tambayar da ya annabi yake a gurin Allah? Amsa ta farko, ban sani ba, baka sani ba, bai sani ba, ba su sani ba, ba za a sani ba. Amsa farko ke, amsa farko ke.